Mu je da kafafu mu je da kafafu. Yan rawar ta su? Ku dauka mu je mana. Saka mana. Dan Allah ya yi mun hoto da kayan. Ta. Sai ba ka da. To mu tashi. Yau ku ɗaga kanku mai kuna kallo da kyamara ma. Mu je. To mu je. Kai baya yi faruwar ku fa. Mu je recording. Gyara hannunki ɗaya. Oh, la, ha'iza. Kuma a haka aka yi na ɗazu? Mu je to.